ba logo map na Najeriya, sai na nuna kamar alamu igiyoyi haka sun ɗaure Najeriya, kowane ƙarshe edge na igiyar ɗaya na sa corruption a jiki, ɗaya insecurity, ɗaya poverty, ɗaya bad government. So gaskiya ina jin daɗi na ɗauko zanen na kalla, kuma da hope da nake yi wannan ɗaurin da Najeriya ta samu zai warware insha Allah one day. Na farko sunana Zainab Muhammad Sadiq, an haife ni a Kano, unguwar Rijiyar Lemo. Na primary school ɗin a Fasi Nursery Primary School, na yi junior a GJSS Ɗarimi, na yi senior a GJSS Gwammaja. Dama na taso na tara ana yi a gida, so sai na ji ina da interest na fara. Tun daga primary sai nake ɗan yi kaɗan-kaɗan. So sai daga baya zuwa dai junior, muka haɗu da malamin da ya zo yin TP, yana yin ɓangaren. So sai na ɗauko waɗanda na ɗan yi a baya da na nuna masa. So daga nan dai ya yi encouraging ɗina, da na daina yi, so kuma sai daga baya dai na zo na ci gaba da yi ɗin. Ƙalubalen dai gaskiya bai kai nasarorin ba, tun daga gida na samu support. So gaskiya ban wani fuskanci ƙalubale ba sosai, amma dai ba za a rasa ba. Duba da yadda mutane suke ɗaukar sana'a kamar ya fi rinjaye ga maza, to za ka ji wasu ko suna cewa sana'a ne ko na maza ko wani abu mai kama da haka. To amma dai ƙalubalen gaskiya ba shi da yawa. Sai kuma dai ko misali irin mutum kun yi da shi zai zo ya anshi aiki, a zuwa ɗan samu tangarɗa na kamar misali na taɓa yin wani aiki, mutumin ya ce zai zo ya ansa. So ya ce min zai shigo Kano ya ansa, na je na saka na dawo, na saka frame da glass na dawo. So sai na gano gyara a cikin zanen. So kuma tunda ba sa frame ɗin nake yi ba, na zo wajen kwancewa na gyara ɗin, ya sille ya bashe. To kuma ya ce min ya zo zai tawo, ya ma ce min da ya tawo. To kuma dai da aka samu Allah ya taimaka, kuma sai ya bugo ya ce ya ma fasa zuwa. Ban dai ma faɗa masa cewa ya bashe ɗin ba, to kuma dai Allah ya sa ma ya ce ya fasa zuwa, sai aka gyara. Na fi son gaskiya Islamic art, daga nan kuma sai traditional art. Zanennuka na gargajiya irin su zanennuka na ƙauyuka haka, kayan kaɗi da sauransu. Ɓangaren Islamic art kuma zanen Ka'aba, zanen Madina, Ka'aba, calligraphy dai haka, da ɓangaren zanennuka na addini. Gaskiya ina musamman dai wani zane da na yi da na zanen Madina, gaskiya na ji daɗin zanen nan sosai. Ina jin daɗi gaskiya ina yin zanennuka da suka shafi na addini. Na ma yi. Na yi ran Independence Day, na yi zane na yanayi, na yi ba logo map na Najeriya, sai na nuna kamar alamu igiyoyi haka sun ɗaure Najeriya, kowane ƙarshe edge na igiyar ɗaya na sa corruption a jiki, ɗaya insecurity, ɗaya poverty, ɗaya bad government. So gaskiya ina jin daɗi na ɗauko zanen na kalla, kuma da hope da nake yi wannan ɗaurin da Najeriya ta samu zai warware insha Allah one day. Burina insha Allah ina son buɗe ƙaton gallery na zanennuka da zan dinga yi, maimakon na aje su a gida na dinga sawa a gurin. In mutum ya zo ba sai na ce ya zo gida ya duba ba, kawai a nan a gallery zai je ya duba. Sai kuma na buɗe foundation da zan dinga training upcoming artists masu sha'awa haka akan zane masu tasowa. Duka dai ina yi, wani ina yin shi imagination kenan, wanda muke da kaɗin, wani kuma muna ɗaukar reference, wani kuma muna haɗa reference daban-daban. Kamar misali zanen Makka da na ɗauko hotunan daban-daban, sai na ɗauki wani abun a can, wani a can, wani a can, sai na tashi guda ɗaya. Ina yin haka. To ko da mutum ba shi da wani abin nan interest akan wata sana'a, idan ya ji yana da talent haka na wani abu, ko da ba zane ba ne ba, kada ya yi hiding kanshi, ya samu kawai ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, kai ya ɓoye abin. Ko ɗanya mutum yake da talent akan abu, saboda in baka fito da shi ba, wanda zai san kana da shi. Kuma da mun ɓoye abun ba za a san ma muna yi ba. Shine shawara ta ga matasa.